Ya za ka ji idan abin da ya faru da ni ya fara kanka, ko kuma ya za ka ji idan abin da nake ciki kai ma ka fada cikinsa? Kafin na bayyana komai, sunana Aliyu Abubakar Abdullahi Kawu, wanda ake wa lakabi da Ice ɗan anti. Na samu wannan lakabin a wajen wasu abokaina, wani aminaina wanda suke ji da ni a cikin rayuwar duniya. Irin sanda ta ga mahaifiyata tana mu, shi ne yasa suke mun lakabi da Ice ɗan anti. Mai sauraro, kafin in ce komai, ka taimaka ka danna mun subscribe a channel ɗina mai suna Ice ɗan anti TV. Sannan ka taɓa alamun ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabon aiki zai isa gare ka. Ina wa labarin na lakabi da abin tausayi. Na kama soyayya da wata yarinya wadda aka mata lakabi da suna Amira. Amira ta kasance gidansu suna da hali, ma'ana suna da dukiya. Inda shi ko Aliyu gidansu talakawa ne, ba shi da kowa face wani yayansa, wanda wannan yayan nasa shi ne cinsa, shi ne shansa, shi ne suturarsa. A inda yayan Aliyu ba shi da sana'a sai aikin gadi. Shi haka ya zama ƙatar ashe a gidansa Amira yayan Aliyu yake gadi. Shi Aliyu bai sani ba, Amira tana ƙaunarsa, shi ma yana ƙaunarta. Ta kai ga suna fita su yi shopping tare cikin motarta, amma Aliyu bai taɓa zuwa gidansa Amira ba, sai dai sada bakin titi ya ɗauke ta ɗauke shi. Wata rana Amira ta ɗauki Aliyu domin su je su yi siyayya. Bayan sun yi siyayya suna dawowa gida, sai ta wuce da shi har cikin gidansu. A nan ne Aliyu ya tozali ya ga ashe yayansa ne mai gadin gidansa Amira. Akan ya ɓata lokaci bai buɗe mata gate ba. A lokacin da muka zo tare da ita, ta fito a fusace ta mare shi, ta zazzage shi, ta ci mai mutunci a gaban Aliyu. Mai sauraro, idan kana jina, ya za ka yi idan kai da lokaci tana son kana son ta? Yayanka ne, nan gidan yake samun kuɗin da kuke cin abinci, kuke fita kusa sutura mai kyau. Ku biyo ni a kashi na biyu, za ku ji yadda aka kaya. Na gode, na ku Ice ɗan anti.